Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin ƙasar Isra'ila ta saba yarjejeniyar tsagaita wuta ta zaman lafiya da aka yi tsakaninta da kuma ƙasar Falastin wato yankin Gaza. Wanda a daren da ya gabata ne ƙasar Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare a yankin na Gaza. A inda wannan hare-hare ya zubar da girnuka da kuma jikkata wasu mutane masu tarin yawa da kuma inda ya sanadiyyar mutuwar mutane akalla mutum 11. Wanda wannan hari da ƙasar Isra'ila ta kai tabbas bai yi wa kowace ƙasa a duniya daɗi ba, wanda har shugaban ƙasar Amurka wato Donald J. Trump ya magantu akan al'amarin. A inda ya ce tabbas wannan abin da aka yi bai kamata ba kuma saba yarjejeniyar zaman lafiya ne a duniya kuma tuni ya naɗa kwamiti domin a je a tattauna akan wannan hari da ta kai. Wanda idan ba manta ba a satin da ya gabata ne ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Palestine aka cimma yarjejeniya na cimma zaman lafiya a yankunan wanda kowanne yanki ya aje makamansa, wanda biyo bayan wannan abu ne duka 'yan ƙasar Gaza wato 'yan yankin Gaza mazauna ƙasar Palestine suke ta murna suna celebration suna komawa cikin gidajensu, wanda bayan sun koma cikin gidajensu ne ƙasar Isra'il ta kai musu hari na ba zato ba tsammani. To wannan shine Allah ya ƙara kiyayewa.